ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. A.M.D TV Hausa, farin cikin al'umma. Babban magana, Hausawa sun yi gaskiya yayin da ake cewa dakan daka shikar daka. To duk lokacin da ka ji an ambaci dakan daka ko kuma shikar daka to akwai cutuwa ta wajen bangaren dakan dakan ake cuta ko kuma ita kanta shikar dakan. Lalle babu shakka yanzu haka mun hango Amin ya fito yana irin waɗansu maganganu a dangane da Garba, wato dai wanda aka fi sani da Garba Dozo, wanda duniya kuma take kiransa da Amin G-Fresh Kano State Material, wanda aka tsaya aka yi zuban bankwariya ya tabbatar da wannan suna shi da kansa ba nasa bane. Hakan ya biyo bayan wata tattaunawa da aka yi da su duka biyun ya da kanan, wanda shi kansa yayan yake bayyana cewa shine nan Amin daga bisani kuma sai G-Fresh ya dawo Amin ya rika gaya wa kansa cewa Amin Kano State Material waya mutuwa ya tashi yana wa kansa kirari, wanda ko kadan hakan baya damun yayin duba da cewa ya san cewa shi babba ne. Duk abin da Amin G-Fresh din zai zama to hakikanin gaskiya akwai dangantuwa ta alaka ta jini. Sai dai a wannan karan kuma bayan ya gama ci mai irin waccan dunduniyar da kuma wancan koron na dauke mai suna ya mai da shi nashi, sai yanzu kuma ya fito da wani sabon salo wanda kanan nashi yake bayyane da kuma bankide yake cewa idan dai har za a ci gaba da yin haka ya kuma ci gaba da yi mai wannan tsare-tsaren na rayuwa wanda ya dauka to babu shakka duniya za ta ji su, wanda kuma za su yi rigima ba yar karama ba. To don jin wani alwashi wannan yaya na Amin G-Fresh ya dauka a dangane da Amin G-Fresh din da yake mai ba daidai ba, ku biyo mu da subscribe da karawar sanarwa don jin ya take kayawa tsakanin ya da kanan waɗanda suka kasance manyan mawaka a yanzu haka. Hakika Amin ya fito ya yi bayani a dangane da abin da G-Fresh yake mai na rashin jin daɗi na kuma rashin kyautawa, wanda ya ce ba so ɗaya ba so biyu bayan ne mai abubuwa da dama wanda yake dannewa, wanda ya ce akwai abubuwa da dama wanda yake mai kuma zai iya lissafo su amma dai ba zai iya lissafo kowanne ba, amma zai lissafo ɗaya daga cikin abin da yake mai yana jin haushi. Ya ce musamman lokuta tuwan da dama suna yin waka tare, wanda Amin G-Fresh bai taɓa zuwa ya buga waka shi kaɗai ba, dole sai ya gayyace shi a matsayinsa na yayansa, wanda kuma yake ganin cewa shi ma yana da wata idea da zai bayar sosai, wanda duk irin tafiyar da kaga ana yi da kai to hakika ka kai ne a tafi da kai. Idan har kaga ana neman wane to fa ranarsa ce ta zo. Yace to idan dai ranarsa ta zo lalle babu shakka wannan kane nasa yakan dauka shi ce a je a buga wakan nan tare da shi, wanda su kuma za su je su ƙara samun suna, wanda sai dai idan an samu sunan kuma yake karewa a dangane da kan shi kansa Amin G-Fresh din, wanda ko kadan sunan baya zuwa wajen Amin din, wanda shi kuma abin hakan yake damun sa kwarai da gaske duba da yanayin yanda yake ganin ana fafutuka da faɗi tashi tare da shi, wanda sai kuma idan ci ya zo ko kuma idan lokacin da za a samu suna ne a samu ɗaukaka a duniya sai ga kuma ana daddanne shi ta yadda shi ma kar a gansa ko kuma kar a san shi ma da shi ake yin wannan harka. Duk lokacin da kaga wani mawaki yana waka to fa yana yi dan abu biyu ne, ya tsira da mutuncin aljihunsa kuma ya tsira da ɗaukaka. Duk mutumin da kaga yana yin waka ba dan wa'annan ba to hakika bai kai mawakin ba kuma bai kai a kira shi mawaki ba. Duk wani mawaki yana da wannan akida a zuciyarsa. Yanayin yanda yayan Amin G-Fresh din yake furtawa kenan, wato Amin yanayin yanda yake bayyana mutane, yace ba abinda yake bata mai rai guda ɗaya bane, suna da yawa to amma dai ga yan kaɗan daga ciki. Yace a lokuta da dama an san cewa Amin G-Fresh yana sakin waka kuma an san idan dai har an saurara za a ji har da muryarsa, sai dai abin da yafi bashi takaici guda ɗaya ne, wanda duk lokacin da za a fitar da fastar wakan nan da za a je a samu wakan nan ba za a fitar da shi ma hotonsa a jiki ba, sai dai ya fitar da shi hotonsa shi kaɗai ko kuma da ɗaya wanda suka haɗu suka yi wakar, wanda ya ce sun yi waka da Hamisu Breka a kwanakin baya, wanda suka yi wakar da Hamisu Breka su uku, wanda ya je nuna wa duniya cewa shi da Hamisu Breka ne su biyu suka yi wakar, kuma haka zalika hotonsa shi kadai shi da Hamisu Breka ne a wajen lokacin da za a yi launching din wakar, da kuma wakar da suka yi su uku da Umar M Sharbi. Ya sha yi mai abubuwa da dama amma shi kuma har yanzu bai daga kai ya kalle shi ba. To wa in ba ina gizo yake sakar. Ku biyo mu a part 2 don jin menene cikakken abin da yake hada waɗannan ya da ƙani.